alhamdulillah hamdam kasiran allah yayi mun komai sanadin beyan ma aiki na je na ziyara ta sanai mai mai maulidin sadir dan gaske yawan mota ya samu ta mai saboda ma aiki na samu wannan ba dan na fukowa ba salamu alaikum ya wanda rabi ya bai sarki da daidaito salamu alaika ya sahibul kaira ta gare ka gan furtu salamu alaika ya nura tare ni karsa sanu ko kwanto ni da hakan kana ran sai wani ba zan masa kara ba salatun lahi ma assalamu ga idan zata manzo na muhammadu sayyidul alamin bimiddal kaun gatana na roƙon lamana da zargin harshe a kalamaina raba mu da zamiya tin da harshe na bai samu tsarki ba salamu alaikum salamu alaika ya masu turon ya ainihin sa jama'i salamun lahi ma assalatu ala barun na da jahi salamun ya aminun mugaffa wallahi tallahi da bayi sun san ka da ba su yi wasa a wajen kalamai ba salamu alaika ya satir masu tura azimin kin tsatsi makiyin madani yan quraishi yan makiyin kawatsatsi na jamun sakin rasulul malahi mai karfi da kan dantsi.